Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma'abotan sauraron wannan tasha tamu Al'iman Hausa TV. Wannan shiri mai suna Ni da Matata Episode 1. Wata rana ne nan muna zaune da ni da matata, sai wani almajiri ya shigo gidan ya mana bara muka amsa. Muka ce ya kawo kwano domin mu bashi abinci. Almajirin nan ya miƙo mana kwano sai muka zuba masa abinci. Sakamakon mu abin da muka mallaka muka ɗauka muka bashi dangane da irin abincin da muke ci. Katsam wai almajiri baya cin tuwo miyar kuka. Ni da matata abin da muka mallaka na ɓangaren abinci a ranar kenan tuwo miyar kuka muka yi. Almajiri mun ɗauka mun bashi ya ce baya ci. Sai muka ce to ga robarka, sai ya ce shi ba zai karɓi roba ba, sakamakon shi kawai dai a bashi abinci da zai ci. Sai muka ce ɗan malam, gabaki ɗaya gidan nan rankatakaf babu wani abinci sai wannan tuwo miyar kuka. Shi kan wannan almajiri sai ya ce ba zai taɓa cin tuwo miyar kuka ba. Sai muka ce da shi akwai wata naira 20 da ta rage mu a cikin aljihuna, ga wannan ka je ka samu wani abin ka saya. Almajirinka rankatakaf ya ce wai wallahi ba zai karɓi wannan kuɗin ba. A'a, ana nan sai ga babban yaro na wajen aiki ya zo. Sai muke bashi labarin abin da yake faruwa a cikin gidan kenan. Katsam yaro na sai ya ce, to kai ɗan malam, an ce ga tuwo, ka ce ba za ka ci ba. An ce ga naira 20 wacce ta rage musu, ka ce ba za ka karɓi naira 20 ba. Sai aka ce to ɗan malam me kake so? Wai shi sai dai a bashi shinkafa ita yake so ya ci. Muka ce mu ba mu mallaki shinkafa ba, sakamakon shinkafa ta zama 'yar gwamna 'yar sarki, tuwo kuwa na talakawa ne. Almajirinka ya ce shi a rankatakaf ba zai ci tuwo ba. A'a, to ana cikin wannan batu sai ga ƙanwar matata ta shigo. Tana shigowa sai ta ce me yake faruwa ne a gidan nan?
Ranka ta kaf matata ta ɗauki wannan labarin ta ɗauka ta bata. Sai aka ce to kai almajiri ka daure ka haƙura mana ka karɓa ka tafi. Ya ce ba zai karɓa ba. Aka ce ka daure ka karɓa ka tafi. Ya ce ba zai karɓa ba. Maƙocina ya jiyo hayaniyar da ake yi. To, ma'abota sauraron wannan shirin, a dakace mu a shiri na gaba. Na